gaskiya birni bala'i ta wallahi rushe ga ma ba wani labari ga kawai rigan na ciro na ciro mai ka ba kai Allah kai kawai ka rasa abin da ka zo ka kawo kawai sai kawai ne ko sisi kamar ka saba ku kuma sai dai ka mana kaya ba komai a ciki ba ban da zaka zo ka ce ba kawai ba ku ba kudi a hannun ka Allah wancan kai kai wancan ina ganin fa kudi bai dauko fa da kudi ce ba Kau yang bicara. Asalnya nak kasih gue. Asalnya nak kasih gue. Dan mula main ini. La, la. Siapa yang gila? Gua dulu masih kacau. Gila kasih bawa kau kayang kalua. Ikan naya bukan. Harus kayang kalua dan kau. Kai kunje kun san ko gara kuna magana ku ya maida ma garuri Hello wannan ne ku ya kuce irin wannan ana tare na dai ana tare kuna karbo mutane ba san ko ba mu san ba wuri wannan ba inda mun san ba gore ba san ba gore gore ko ma ba mun banda ne gida kusa mun fasa ba ciki ba shigowa irin jama'a na kuje so normal kai ka gane ba haka ake wannan jikar ta ce yawo ka gane ka ana ciya ne zuwa kace kira ne mun wanka ce ira kace ne ma ko zai kira irin mun san shi wannan ka gane irin wannan ba haka ake wannan ba jikar ka bar abin sai a warce ma ita wasa ka kama dore ta an goka yanka idan da ta yi goyar na gode ka san me zan ga ma garin nan sai ana ji kai baka san garin nan ba dan zauna da yana zauna ka sai na tsara ma wasa na ma ne ko ya kai wada kan gani kaza da kai kuka da ka ne garin nan inda yarin da ke ne su barayi har ka na goyi na kwace mutane ka ganin tsaran su kullun na taimaka irin an ajjama da kai kwantar da hankalin ka muna tare da kai wai kamar a ciki zaka sa su sassasu ma da kai kawan kana da kudi sassu a ciki sassu a cikin kana da kai kwantar da hankalin ka amma zan kuma za iya wurce ma gure sata a ciki sata kalmun ka ce na gode nan nan da kake gani a banza za a san ki fa kwalai gona ga alama baka da wani abu a ciki ba shikenan ajje kayan ka kaga ka haka ran ku kira tafi haka ran ka rike cikin abin wato waya wala la dare ba shi zai ji don't know why it's going on no nami fuck up